ka banna ka balai se ka se mi su ko ta jin falgore te ga ke mi su di sun kore dore se asiga balai lamuran nan ba te ba baban ka je asibiti a gwada ka ba azira ma tsinke daga nan har nan a ce wai gwadin corona za a ba ni wallahi haka zan yi hakuri ta warke kamalu tun mar balai nan dalla zo mu je ki ga wannan me faru zo mu je ki gani dalla a kawai ina cikin huta ta kace in zo in ga wani abu me faru ka fada masalan ki ke gara ne labarin ne muka kawo miki da dimi-dimin si fara ban labarin ya so na je na karasa na imiya masallan ki gara ne muna shiga kangololi za mu yi kasi ko muka muna leka muka ga wani baturiya tana su kulkula kasi tana irin yadda muna yin kasi baturiya wallahi baturiya dama su ma suna kashi a kango bature fa ollon da gaske muke ke ke zan ba mu ga miki labarin buje buje ki gara ke ke saki saki kasi kan ki garin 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 muje gulma muje Allah muje do Allah to muje kin kanta ko Allah buturiya wai tana kashi a kan ku kuma suna kashi a kan gurgun sai kai sun baki ga ta kasin ta bane ko tana wannan talakan baturiya ce wallahi fara sol kin gani kina da waya mai mata bidiyo eh mai posto ko mai posta Instagram da TikTok na mu samu like na samu like ni tun muce ga yanda baturiya take kashi bari mu mana ki doki ta kasin nata da ciao kin gani Ni ga ka ga takasin batura dole a samu like. Ki sit ki sauri ki doka mana ni postin man. Ko ba postin ba. Na wuni. Ina kwana mu. Ashe kuna da yawa. Kun zo za ku dauki hoton dan uwan mu ku posta shi ku dora shi a Instagram a duniya ko? A wallahi ba haka bane ba. Ba haka bane. Fada musu. Kin gane ni mun zo za mu yi kasi ne sai sun muka ga ta riga mu zuwa. Sai ni muka sai bare mu jira ta ta gama. In ya sun ta gama sai mu ma mu shiga daga baya. Shine kafin ya gama muke dan mai bidiyo haka. Saboda mun ga kasi na ta tana yin chau ne. Kasi na ta tana ba da light. Tana ba da light ko? Eh. Bari ni light a idan ka yanzu zaka gane me yake faruwa. Sorry baturiya. Anya hankuri bari in nai asuba a hancinku na ragargaje ku tukunna za ku san a yaguri ai kafin ku posta shi mu bara mu muku lagalaga sanan mu posting din ku kin gani yanzu abinda za ta faru ki bari tun da nan sai mu ma mu je mu yi kasi sai ki zo ki mana bidiyo kin ga kira ma mata shikenan sannan na gama asuba a hancinka ba Allah ku yaguri wala ba zai yaguri ka ganshi kawai mutumin arziki What's happening here jama'a what's wrong daukan ko hoto suke kana kashi yau za su dora Instagram subhanallah aka kuna yi ina kashi jin dadi kashi na kuna yi mu photo da video ku sa a YouTube a Twitter a TikTok a Instagram ya guri bature wallahi wannan sore na hankali kar kure na mu hankali ya guri wallahi ba mu sorry wannan na hankali ne fa kai Dale su, asuba zan yi a hancin ka. Tolla tolla, koma gari ba tolla kake yansu mu. Koma gari ba kan yi. Tolla koma gari. To yanzu me kake suwa maka? Kyalle mu mu tafi. Ƙarya ne, sai kun yi tsallan kwado. Tsallan kwado guda 100 za ku. Guda uku. Guda uku. Kalla hancin ka kaman uku.
goma za ku yi ku fara shap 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 ku yi mana kai haka ake tsallan kwadon kai haka ake tsallan kwado tashi kai haka ake tsallan kwado tashi mana tashi tashi I'm going to go to the house. Muka ce ka tsammanin biyan ka za a yi ku